bashi aikin mata bulaliya wa yaro gyara magangarar teku sha ayi wanka ƙaura bala gwamnan talakawa. Yan Bauchi ne kira a gare mu sake damke gwamna ƙaura. Najeriya ana ta yaban shi gwamnan da ya ɗarawa tsara. Yau shekara guda da hawan shi ku duba Bauchi ta sha gyara. Mu dinga masa fatan kairi aikin da bai da halin bera. Idan ka duba duk manufofinsa damuwarsa shi talakawa. Tankade a bar shi aikin mata bulaliya wa yaro gyara magangarar teku sha ayi wanka ƙaura bala gwamnan talakawa. Sargagiya da nauyin dutse ƙaura balaraban gwamnoni. Mai juriya kira shi sadauki dan zuciyarsa shi ba rauni. Ƙaura zuciyarsa bai kin kowa kai da ke to har ni. Dukkan 'yan jihar Bauchi ya rike mu dama da hauni. Idan ka bi shi ka amfana ka gana ba shi kyamar ko. Tankade a bar shi aikin mata bulaliya wa yaro gyara magangarar teku sha ayi wanka ƙaura bala gwamnan talakawa. Ƙaura yana ta faman aiki a nan cikin jihar Bauchi. Burinsa taimakon al'umma mu za mu daina kukan zuci. Mu kyala duka masu adawa kowa ya ƙi shi ya yi ganganci. Irin su o'o da o'o su o'o mai gumi kan hanci. Mun gane damuwar su buƙatar ta su ba su so awa talakawa.